Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shin kana ɗaya daga cikin wa'inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so? To yau dai kanan jerin masu halaye guda 8 wa'inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son masu wa'innan halayen. Shin ka kasance daga ciki ko kuma baka kasance daga ciki ba? In baka kasance daga ciki ba, Allah ya sa ka gyara ka kasance daga ciki. Za mu kawo muku su yanzu nan insha Allah, amma kafin nan ka danna subscribe a wannan channel mai suna Duniya da Lahira TV, sannan ka danna alamar kararrawa domin samun sabbin shiryen da zarar mun daura. Yan uwa musulmi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum mafi kamala, wanda ya fi kowa kusanci da Allah, ya rayu da halaye nagari, kuma ya fi son mutanen da suka rungumi nagarta. Ga wasu daga cikin mutanen da ya fi so. Na farko, mutanen da suke da kyakkyawan imani da tsoron Allah, su ne waɗanda suka tsaya da gaskiya a asirce kuma a bayyane. Na biyu, masu kyawawan halaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kamilcin muminai a cikin imani su ne mafi kyau cikin halayensu. Na uku, masu taimako da karamci. Ya yaba wa masu taimakawa talakawa da marasa galihu. Na hudu, masu gaskiya da amana. Ya fi son waɗanda suke tsayawa da gaskiya, ba ƙarya ba yaudara. Na biyar, masu kyautata wa iyali da makwabta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherinku shine wanda ya fi alheri ga iyalansa. Na shida, masu jihadi da dukiya da rayuwa saboda Allah, su ne da suka tsaya wajen kare addini. Na bakwai, masu tsafta da tsari. Annazafatu minal imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son masu tsafta. Tsafta rabin imani ce, shi yasa ya fi son masu tsafta. Na takwas, masu kankantar da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son girman kai, ya fi son masu kankantar da kansu saboda Allah. A takaice, duk mai wa'annan halaye guda 8 din Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shi. Idan kana da imani, kana da gaskiya, kana da halaye na gari, kana taimako, kana da tsafta, kana da kankantar da kai wa Allah, shine wanda ya fi kusanci da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisalam, Allah sa mu kasance daga cikin waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. In kuma baka ɗaya daga cikin su, ya kamata ka yi ƙoƙari ka zaɓi guda ɗaya, ka dirje, ka dage, ka kasance daga ciki, ko guda ɗaya ne ba ma dukansu ba. Allah ka samu dace. Bisalam.